Shin tarihi yana maimaita kansa a masarautar Kano? Shekaru sama da 130 da suka gabata, masarautar Kano ta taɓa shiga wani rikici da ya sauya alƙiblar tarihinta. A yau kuma ana sake fuskantar takaddama kan sarauta. Shin akwai kamanceceniya tsakanin rikicin Tukur da Yusuf da na Sunusi Lamiɗo Sunusi da Aminu Ado Bayero a yau? Gambiza TV ta binkito muku sahihan bayanan tarihi domin gano gaskiyar lamarin. Bayan rasuwar Sarkin Kano Muhammadu Bello a shekarar 1893, an naɗa ɗansa Muhammadu Tukur a matsayin Sarkin Kano. Sai dai naɗin bai samu karɓuwa daga manyan hakimai na masarautar ba. Wasu daga ciki sun goyi bayan ɗan uwansa Yusuf, ɗan gidan sarauta jigo a masarauta. Saɓanin ya ƙara tsananta har ya rikide zuwa yaƙin basasa a shekarar 1893 zuwa 1895. Bayan fafatawa mai tsanani, Yusuf ya yi nasara, yayin da Tukur ya rasa mulki. Wannan rikicin ya kasance ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka sauya tarihin masarautar Kano. Bayan fiye da ƙarni guda, masarautar Kano ta sake shiga wani sabon rikici, wannan karon tsakanin Muhammadu Sunusi na biyu da Aminu Ado Bayero. Rikicin ya samo asali ne daga sauye-sauye da suka shafi sarauta, dokokin masarauta da kuma matakan da gwamnati ta ɗauka, lamarin da ya kai da shari'o'i da dama a kotuna. Tambayar da mutane da dama ke yi ita ce, shin rikicin na yau yana da kamanceceniya da na Tukur da Yusuf? Binciken Gambiza TV cikin sahihan littattafan tarihi ya nuna cewa akwai wasu kamanceceniya a lokuta guda biyu. An samu takaddama kan wanda ya kamata ya riƙe karagar Sarkin Kano, sannan an samu rabuwar ra'ayi tsakanin masu ruwa da tsaki a masarautar Kano. Sai dai masana tarihi sun jaddada cewa akwai babban bambanci. Rikicin Tukur da Yusuf ya rikide zuwa yaƙin basasa da makamai, yayin da rikici na yau yake gudana ta hanyar kotuna, dokoki da kuma matakan gwamnati. Don haka ba daidai ba ne a ce rikicin da ake gani a yau maimaituwa ne na rikicin ƙarni na 19, duk da wasu kamanceceniyarsa. Darasin da tarihi ke koyarwa shine cewa duk lokacin da aka samu saɓani kan sarauta, zaman lafiya, tattaunawa da bin doka su ne ginshiƙan kare martabar masarauta da haɗin kan al'umma. Sunana Sani Sheikh Darma. Wannan shine binciken Gambiza TV kan tarihin rikicin masarautar Kano. Idan kun ji daɗin wannan shirin, ku biyo Gambiza TV domin samun sahihan labarai da shirye-shiryen tarihi. Kada ku manta, ku yi sharhi, ku faɗi ra'ayinku. Shin tarihi yana maimaita kansa a masarautar Kano, ko kuwa kowane rikici yana da nasa yanayi? Na gode da kasancewarku tare da ni.